Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. A yau ma kamar kullum mun zo muku da wata sabuwar hanyar samun sama da naira 800. Kada ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin yana da matuƙar muhimmanci. Ok, to kafin mu shiga cikin bidiyon, don Allah idan ka san baka min subscribe ba, ka duba daga ƙasan wannan bidiyo za ka ga alamar subscribe. To ina roƙonka da ka taɓa wannan alamar, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyo da zarar mun ɗora. To kamar yadda kuka sani, wannan channel ta Sadiq Tech ta saba kawo muku ire-iren waɗannan abubuwa. Ta saba kawo muku muhimman bidiyoyi akan harkar samun kuɗi da wayar hannu da ma sauran harkokin technology a faɗin duniya. Hakan ne yasa na yi bincike na gano wannan hanyar wadda za ka samu sama da naira 800 da wayar ka ta hannu. Kuma ina fata za ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Sannan ina roƙonka da ka yi like a wannan bidiyo, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Kada ku manta don Allah ku yi mana subscribe akan wannan bidiyo, sannan ku yi like bidiyo. Ok, yanzu mu shiga cikin bidiyon. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan shiga cikin wannan application ɗin Opay. Yanzu zan yi sign in. To da zarar ka gama sign in za ka da zarar ka gama sign in za ka ka shiga reward. Idan ka taɓa wannan reward ɗin sai ka share can ƙasa, za ka ga wannan kalmar rufa an, za ka ga rubuta rufa an. Da zaran ka taɓa za ka ga ta kawo wannan fuskar, to sai ka taɓa an now. Da ka taɓa dandanan zai nuno ma wannan fuskar, sai kai kwafi ko kuma kai share ɗin shi zuwa WhatsApp ko dai abokanka. To insha Allah duk wanda ya yi amfani da wannan link ɗin naka ya buɗe Opay, to za ka samu naira 800. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel ta mai suna Sadiq Tech domin samun muhimman bidiyoyi akan harkar technology duka da yaren Hausa.